Ina dai za mu halarci wurin ma gaba. In na dai kaɗai ba ni na san da zan yi duka. Wataƙila ka san mutane suna da tsaro gaba da baya. Ko da ha gaba ku ganni ba. Zan aje kyamara wani zan kira ka in faɗa maka. Saboda tsaro idan ka san da ka aje ka duka mutum. A gane. Ya insha Allah a yi ƙoƙari haka nan. Saboda yana ɗaya daga cikin aikin mu kuma yana ɗaya daga cikin mu kare irin waɗanda abubuwan kenan mu samu labari mu faɗa ma duniya inda ake tafi. Zan bar kyamara ka wuce ce yayi. A gane zan duku. Amma ko da ku gani haka da zan bar kyamara nan wani zan haɗa ma inda za ka zo. Alhaji wato kamar yadda dai ka sani ka san mu gehen siyasa mutane yanzu ka san yadda suke mutane yanzu dan adam in babu harka kuɗi in ba samu harka kuɗi ka san. To kai Malam Ibrahim kana ganin yanzu kayan nan da na hannunta ma an riga an shigar da su ko ka san ta gefe na ba matsala magana kuɗi har na magana ma yau an ci za a kawo ko ke nawa sun ka shigo to sai dai an kawo jima za mu ga ya abin zai kasance ka san mu sai rawa ne muke da kuma to bare ina da na san da cewa na yi magana da Musa da yake can Colombia har zai ko saboda ina son a kawo sabbi ka gane ko saboda ka san yanzu ita hujjar iblis da take sai da ita yana da haɗari yanda ina kashe kuɗi matuƙa ka shi shigo ita na biyar ka shi shigo ita na ka san custom yanzu matsala gare su yanzu gaba ɗaya ma Najeriya sai da dai cin hanci ina kashe kuɗi matuƙa aƙalla sai na hitar da wajen kashi 80 sai na kashe wajen kashi 80 cikin ɗari na abin da suke kafin ma ka shigo ne saboda in ka kula ba wata yi wacce maka ne saboda mutane nan sun riga da sun abin da sannan ka san yanzu lokacin kanto ne da ake mun aje kuɗi ƙasa a tilis mun aje wajen naira biliyan za su shi wajen mai kanto gaba ɗaya ta cikin lokacin gama na cikin jihar kai malin haya a aka gani yanzu wurin kanto ne wato alhaji haka magana da saboda ka san mu gehen mu irin gehen ƙwarkan nan ka
san mutanen da dama kamar da suka ma a baya irin su alhaji muhammadu al'agara a wancan suna da alhaji ma'azu kaga waɗannan cikin ƙauyuka da su an mayan mutane ka san yanzu in an ka ce suna kawo mana waɗannan ƙauyuka kuma irin shi alhaji muhammadu kaga yanzu garin nan ana kaga yanzu idan mun ce muka da su aka samu abin da aka ba kaga yanzu ba a rasa ko da ka ina garin sun yi babu wani kai a rayuwa ban gani a gane yanzu abin da ya nika su ka gane irin ka gane ka san yanzu dama already sai yanzu mu riga mu gare malaman su ne akwai sa a ga siyasa ga ta yi saboda ka san yanzu dole ne lokacin siyasa sai an zubar da jini sai ya kashe rayuka kai ma ka sani sai an bata ko ana samu haka ne ma bari in kira mu a rubin gani saboda akwai wasu Faruk ina kayan nan da sun shigo kayan sun shigo ko to haka ya kaga wani shi ba ina wanda ya je karatun nan can kasar waje ya yi ma da waye ka gaya haya yanzu kana ji ko sai ku ce saboda ka san ba na son matsala ban son da ne ga haraka kana ji ko na son yin yadda na kashe kuɗi na son in mai da kuɗi na ban son asara ban san kaddara ba ni ka sani ka san hali na ban da kyau ya asara kyau ka san tun tashin ka gidan ka baka san wani abu kaddara ba in ka bada baka ne kai kana ji ko ban son a yi min asara kana ji ko ina son ne in tun yanzu in sa ka cikin irin ta da ka cikin hanya wanda kai ma za ka samu ko da a ce yanzu na san cewa yanzu dai kusa da nara ko bayan na mutu yanzu ban ya ba ma fata ko bayan na mutu ta ce kana ita da kanka ka gane ko ina so da Allah ku ce ko ya za ta ce da shi ma rufe shi da Allah sai ku ce ko ya ta da sai kai ma sai ka ce ka da kai da ma'aruf ko kayan saboda na san kanka babu da matsala ne ko ba matsala ko insha Allah za a samu yadda ya kamata ka san akwai matsala sai ko tun da yawa kuma matsala ce ne gida sai ko matsala in kudi ka bukata ni akwai kasa zan sauke muku dala ka gane ko insha Allah babu magana za a samu yadda ya kamata yadda an kai lokacin wannan ma abokin yanzu zan fara yanzu ya shi to sallah kuna insha Allah za a yi ka gama da yaran mama hada da shi sai bismillah mata wa gama wa'azi da ke ku ka saba aiki da mu taba saba mu kowa ba mu ba mu saba mu kowa wurin aikin mu sai sa maka aikin tarare da ya
ba mu da